Martanin zuciya. Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ka faɗa duk mutumin da kake so cewar kana son sa, tabbas ni ma ina kaunar ki. Dan Allah ko zaki bani dama in baki sarauta ko waziri ki bani. Ke zuciya kare da ki saki. Hakika labarin zuciyarka ya bayyana akan fuskarka tun kafin ka gabatar da kanka. Na yi na'am da zuwa. Ni da ke na dace, zuci ta ƙudurce, ke ce muradin zuciya. Martanin zuciya.